أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كله وبيده الأمر كله وإليه يرجع الأمر كله وهو فوق كل شيء. والحمد لله الذي لا يطيب الليل إلا بمناجاته ولا يطيب النهار إلا بطاعته ولا تطيب الدنيا إلا بذكره ولا تطيب الآخرة إلا بعفوه ولا تطيب الجنة إلا برؤيته. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa da kaddarawarsa ya sake haɗa fuskokinmu a cikin wannan masallaci na Juma'a Jami'in Zunnuraini Usman bin Affan radiyallahu an a wannan yammaci na Lahadi 26 ga watan Ramadan hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447 daidai da sha biyar ga March haihuwar annabi Isa ɗan Maryama alaihi salatu wassalam in sahha shekara ta 2026 inda insha Allah ta'ala za mu ci gaba da tafsirin alkur'ani mai girma a cikin suratul nisa kuma inda Allah ya kaddara muka tsaya a yau to nan za mu rufe wannan tafsirin alkur'ani da mun ce za mu rufe tafsiri gobe shine 27 ga wata to kuma duba da uzuri akwai yan uwana wanda mahaifinmu da Allah ya rasuwa sun nemi gare ni in zo mu yi tafiya tare da su gobe zuwa can gida zan dawo ranar larba insha Allah za mu yi tafiyar zan dare biyu ne ɗaya insha Allah ran larba zan dawo insha Allah ta'ala to duba da wannan uzuri da ya gitta na kuma sanadiyar wannan rashi na mahaifi yasa zan rufe tafsiri a yau ba don da wannan bada sai gobe kamar da an ka alƙawallanta to insha Allah ta'ala za mu ci gaba karatu zuwa inda muka tsaya mu yi addu'o'i na rufewa insha Allah ta'ala an so mu yi addu'a mai tsawo ko wutiran don samun albarkar wannan wata da kuma roƙon Allah ta'ala ya nuna mana wata shekara ya sa mana raye da lafiya don riskar wannan wata mai albarka tun muna da yawancin rai. Jiya mun yi karatu mun kwana a aya ta 60 daidai a cikin wannan sura za mu tashi aya ta 61 ba mun ji Allah ta'ala ya muna bayani cewa baka gani ba zuwa ga waɗanda suke tsammanin cewa sun yi imani da abin da an ka saukar gare ka ya ka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da abin da aka saukar a gabaninka amma suna neman hukunci zuwa ga ɗagutu na wannan munafikin musulmi wanda ya samu matsala da bayahude ya kai ƙara mun je da Umar ɗan Haɗabi ya hille mai kai ya kace mai kai to sanadi wannan Allah ta'ala ya ce wa idza qila lahum ta'alu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. Allah ta'ala yake cewa wa iza qila lahum, irin waɗannan mutane irin wanda Umar dan Haddad ya sare makai saboda annabi ya yi hukunci, ya nemi wani hukunci ba shi ba wanda ba na Allah da manzansa ba, shine yuriduna ya tahakamu ila tagutu, zuwa ga wani wanda ba Allah da manzansa ba. To wai za qila lahum, idan aka ce da su ta'alau ku zo ila ma anzala Allah, zuwa ga abinda Allah ya saukar fil Qur'ani a cikin Al-Qur'ani, wal qawatu min al-hukmi, na hukunce hukunce, wa ila rasuli, ku zo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama li yahkum bainakum, da muku hukunci. Ra'aital munafiqina, Allah ya ce zaka ga munafukai yasudduna, suna kawar da kai an ka gare ka ya kai annabi, ila gairi ka zuwa ga wani, sududan kawar da kai. Fa kaifa فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم na'am ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. Allah ta'ala ce fa kaifa, to kadiba yadda ta yaya aikin su ya kasance, idan asabatun musibatun, idan wata ukuba ta azaba ta same su, bima qaddamat aidihim, na abin da hannayensu suka girba, kamar wancan da Umar ya sare makai. Gane ko? To ta yaya irin wannan azaba ta same su, min al-kufr, na kafirci, wal ma'asi, wato na saban Allah da sun gabatar na zunubi, bi tarkihim rida bi hukumillah, na barin neman hukuncin Allah, ai qadaruhu ala a'radi anha, suna da iko sai sun ka kawar da kai akanta. Summa ja'uka, sa'annan su sake dawowa wajenka, ya halifuna billahi, suna rantsuwa da Allah, ma arna, suna cewa ba komai muke nihi ba zuwa ga wani illa ihsanan, face don neman sulhu wa tawfiqan, da neman daidaito. Ulaika alladhina, أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. Allah ta'ala ce ulaika masu wa'annan siffa, allazina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, sune wa'anda Allah ya san abinda a cikin zukatansu, min nifaqin, na munafunci, wa kazzibihim, da ƙaryatawa su fi uzurihim, a cikin uzurin suke gabatarwa ga manzon Allah. Fa'arida anhum, ka kawar da kai a kansu da hankuri, wa izhum, kuma kai musu wa'azi, ka tsoratar da su Allah, wa qul lahum, ka gaya musu a cikin sha'anin rayuwarsu, ai anfusihim, qaulan baliga, zance wanda ya zama mai tasiri gare su na wa'azi, don za su dawo su bar wannan kafircin da suke. Allah ta'ala ce wa ma arsalna min rasulin, وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفر لهم الله واستغفر لهم الرسول فاستغفروا الله واستغفروا الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. Allah ta'ala ce wa ma arsalna min rasulin, ba mu taba aiko wani manzo daga cikin manzanni ba, illa li yuda'a bi iznillah, face yana cewa ayi mai biyayya da izinin Allah, ayi amrullah, yana umurni da abi Allah. Ba manzon da an ka aiko ya ce a bi shi, sai dai li yuda'a bi iznillah, ya ce ayi don Allah, yana cewa duk abin da za a yi don Allah, a bari don Allah.
ay ya'muru Allah wa man lam yarda bi hukmi yana bi amrillah ana aiko shi ne da umarnin Allah duk wanda bai yadda ba da hukuncinsu walam ya kabar risalatu to bai karɓi manzancin wannan manzon ba kowane manzo ya zo yana umarni ne da abi Allah kuma duk wanda da kuma ana umarnin shi da ya bi wannan manzo da izinin Allah duk wanda bai bi wannan manzon ba bai bi hukuncin wannan annabin ba to bai yadda da manzancin wannan annabin ba wa kafirun to mutum ya zama kafiri lokacin yastaujaba ma yastaujaba al-kuffar duk wanda bai bi manzon Allah ba duk abin da ya wajaba akan kafirai ya wajaba akan shi mana in ya wajaba a yaƙi kafirai ya wajaba a yaƙe shi in ya wajaba a ɗora ma kafirai haraji shi ma ya wajaba a ɗora mai haraji da makamantansu walau annahum da dai a ce su izzalamu anfusahum lokacin da suka yi zalunci kawunansu bi tahakimihim na neman wani hukunci ila ɗaguti zuwa ga wani manzo wanda ba manzon Allah ba ja'uka sun zo maka fastaghfirullah sun ka nemi tuba su ce ka neman musu gafara Allah wastaghfara lahum rasulu shi ko manzo ya neman musu gafara a cikin wannan lawajadullah da sun riski Allah wa tawwaban mai karban tuba alaihim gare su rahiman da sun samu Allah mai jin kai gare su sai Allah ta'ala ce fala wa rabbika فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدون في أنفسهم هرجا مما قضيت ويسلموا تسليما الله تعالى يتشي فلا بذاسو أيكتا با وربك إنا رنسوا دا أبنججنكا ai aqsama bi rabbika karance da ubangijin ka cewa ba za su yi imani ba hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum sai dai idan sun sa ka kai ne mai hukunci ga duk abin da ya faru tsakankanin su duk matsalar da ta faru tsakanin su in ba a mai da hukuncin nan ga Allah da manzansa ba to mutum bai zama mai imani ba summa la yajidu fi anfusihim haraja sannan shi zai sa ba za su samu wani kunci a cikin rayuwarsu ba ko kwankwanto mimma qadaita ma'ana kada su ji wani kunci a cikin zukatansu idan ka yi musu hukunci wa yusallimu su miƙa wuya ga hukuncinka tasliman miƙa wuya walau anna katabna ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا نعم الله تعالى يتشي ولو أننا كتبنا عليهم da dai mun wajabta a kansu an qatulu anfusakum ku kashe kawunan sababbiyar zunuban da sun kai ka san abin da yasa Allah ya faɗi wannan mutanen annabi Musa da annabi Musa ya tayi ganawa da Allah sai sun ka bauta ma ɗan maraƙi na Musa Samiri da an ka zo abin da aka karɓar tubansu sai an ka sako musu duhu aka ce su yaƙi junansu ko da duhun nan yau kwaranye duk wanda ya bauta ma ɗan maraƙi sai aka gane an kashe shi ka ji iko Allah wanda wani ƙanan kana wani wan kana wani baban kana wani ɗan uwan kana ba ka isa takobi ka sarai tun da wa kuna sai an ka ce to tubansu sai an ka sako musu duhu kun gane ko an ka saka musu duhu ba an saki duhun nan sai an ka ce su yaƙi junansu sun ka yaƙi junansu wanda an ka kwaranya duhu duk waɗanda an nan matattu waɗanda na bauta ma ɗan maraƙi na to amma nan sai Allah ya ce da lokacin da sun kai zunubi sun gudu sun tai wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce manzon Allah fastaghfara lahum rasul
sun ka nemi gafaran manzon Allah suka nemi gafara annabi ya nema musu gafara Allah lawajadullah gafurar rahima, da sun samu Allah mai gafara ne mai jin kai. To shi na wagga aya Allah ya ce waton da Allah ya ga dama walau anna katabna alaihim, Allah ya ce da mun ga dama da mun wajabta musu an qutulu anfusakum ku yaki kawunan yadda an kawo mutanen annabi Musa. Dan Allah ramma yana tafsiri ba da ka tasai ko mutuwa an kai nan ina son in yi wanka uzurin da aka in ma canza tuwahi ban yi ba a gane ko kana fagen wani yaƙi ne rike kake da libarbar ta igwa ka gane ko alaramma ba ka tashi sai ana magana da izini da ba ka tashi wani bai isa ya tashe ka ba ko mutuwa an kai zamu ce don ba a dawa da ran sai a ce Allah ya ji kanshi kawai mu ci gaba da tafsiri haka ake sai an kare a tai zuwa abin da za a yi kamar yadda wani yana ɗauke ka akan tafsiri ka ji ko media kake ta ga duniya ana ganin kujerar ka plan ba ka nan kuskure ne kun gane ko Allah ta'ala ya ce walau anna katabna alaihim da mun wajabta gare su an qutulu anfusakum ku yaki kawunan ku da an kawo bani Isra'ila. Allah ce da mun ga dama haka zamu ce shi a tuban su kun gane karatun ku ay akhruju min diyarikum ko a ce ku yi ta daga gidajen ku ukhruju min diyarikum ku yi ta daga gidajen ku yadda an kawo bani Isra'ila an ka ce su hita gidajen su ta sama baitul muqaddas wa dakhulul baba sujjadan wa qulu hitta sai sun ka ce hinta sun ka canza magana ba ran ba Allah rahma to shine nan Allah ya ce ko a ce tuba gare su bar garin a koma wani gari da Allah ya ga dama a ce haka za a yi al'ummar musulmi in za su tuba a ce in za ka tuba in kai zunubi sai a ce ka bar garin ku shi a tubanka ka tai wani gari kun gane ko a ce a'a yanzu in kun an samu wani ya wasu sun yi sabo cikin gari sai a sako muku duhu a ce abin da za a yi ko yaƙi junan ku ko da za a waye gari waɗanda na yi sabon nan su za ku kashewa cikin duhun ba ku sani ba to shine Allah ke nihi anan kama katamna ala bani isra'ila kama yadda mun ka aikata haka ga bani isra'ila ma fa'aluhu da ba za su yi aikatawa ba illa qalilun sai yan kaɗan minhum daga cikinsu walau annahum fa'alu da ko za su aikata ma yu'azuna bihi abinda ake musu wa'azi da shi min da'atir rasuli na awa manzon Allah da'a lakana khairan lahum da haka shi yake zama alkhairi gare su wa ashaddu tasbita kuma shi an mafi tabbacin imani na haƙiƙani wa idan la'atainahum وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما وإذا الله يتشكينا إذا سكي هكا دا زامو باسو لادا أي لآتيناهم من لدنا دا زامو باسو لادا دقاقريم من عندنا دقاقريم أجرا عظيما لادا مي جرما أي هو الجنة إتتي الجنة الله كبامي إيكم بيها كمنزان الله duk wanda ya fi manzon Allah ya samu aljanna shi yasa wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam wa yace man adani dakhala aljanna wa man asani dakhala an-nar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce dukkanin ku za ku shiga aljanna illa man aba sai barta dunkule kowa zai je aljanna sai wanda ya ki sai sahabbai suka ce a'a wa man ya aba ya rasulullah waye zai ki zuwa yace man adani faqad dakhala aljanna wa man asani faqad aba wanda ya bi ni ya shiga aljanna in ji annabi yace wanda ya saba mini shi ya ki mafhum sai Allah ta'ala yace wala hadainahum siratan mustaqima duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yace wala hadainahum mu ko zamu shiryar da shi siratan mustaqima hanya miƙaƙiya wa huwa shari'atul islam shine shari'ar musulunci alladhi yu'addi ila iqamatil adl wadda shari'ar musulunci ita ke jagoranci zuwa ga tsaye da adalci duk wata shari'a da ba ta musulunci babu adalci cikin ta inji Allah wassalamun da aminci hadha fi dunya wannan a duniya kenan
za a samu wanga sakamako wanda ya bi manzon Allah to wanda ya bi manzon Allah sakamako na lahira yaya yake sai Allah ya ce wa man yuti illahi wa rasula ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. طيب بارك الله تعالى يقول ومن يطع الله والرسول duk wanda ya bi Allah da manzonsa fi ma amara bihi cikin abin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake umurta ku da shi to fa ulaika masu wannan siffa ma allazina an'ama Allah Allahumma ja'alna minhu suna tare da wayannan da mun kai musu baiwar ni'ima minan nabiyina daga cikin suna tare da annabawa wasiddiqina da siddiqai ay afadilul ashaba manyan sahabban annabi al-anbiya'i al-mubaligatuhum wato annabawa da na iyar da sakonni fi sidiq a cikin gaskiya wa tasdiqin da gaskatawa wa shuhada za a tara su tare da shahidai al-qutla fi sabilillah wa'anda an ka kashe su wajen ɗaukar kalmar Allah wal salihina za a tara su tare da salihan bayi min zikr wa'anda an ka ambata wa hasuna ulaika rafiqa Allah ce wannan shine mafi kyawun wa'anda an ka ambata ga matsayi da ɗaukaka fil jannati a cikin gidan aljanna Allah ya sanya mu a cikin su da an yastastami'a fiha shine za su yastamta'a fiha shine za su ji daɗi a cikin gidan aljanna da ru'iyatihim na ganin da za su yi wa ziyaratihim ga su tare da su suna ziyarar su babu daɗi a gidan aljanna ka samu kanka ga annabawa ga kaga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ga kaga Abubakar Siddiqu ga kaga Umar ga kaga Usmanu ga kaga Aliyu ga asharatul mubashirin bil janna baqiya din su da sahabban manzon Allah ka aljanna akwai dadi Allah ka hada mu da wayannan baka yi zamani da annabi kaga ga kaga annabi sallallahu alaihi wasallama akwai dadin da ya kai wannan ga kaga rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Allah ka hada mu da su Allah ta'ala ya ce zalika ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. ذلك أي وإن أبوه أنك أنبتك سامك أنك أتكي فضل من الله بيوا تدك الله إن الله بيمك بيوا ببذاك ساموها الله كيمنا بيوا ذلك فضل من الله وأن بيوا تدك الله وكفى بالله عليما الله يا إسي زمو مسلي بصواب الآخرة يا إيه بعد لادا تلانا الآخرة ai fasaku bima akhbarakum ku tabbatar da labarin gada ake baku bihi da shi wala yunabbiuka misla khabir ba wani wanda sai ya baka irin wanga labari mai kyau in ba Allah ba ku tabbatar da shi ga zukatanku sai imanin ku ya karu sai Allah ya sa ku cikin wayannan Allah ka samu a ciki walamma kana sura bayan wanga sura ta kasance mawdu'uhar ra'isi abinda wanga sura ke karantar da mu kiya iqamatul adli shine tsaida adalci wal iqsati da daidaito bainal afrad al umma tsakanin al'ummar musulmi fa huwa la yumkinu kenan baya yiwa illa fi amrin sai illa fi amnin sai an samu aminci in ana cikin tashin hankali ba ya tsaida adalci kuma kenan illa fi amnin sai ana cikin aminci wa salamun da salama ana zaman lahiya fahuwa la yanalu shi ko zaman lahiya da aminci ba za a same shi ba illa bil istidadil harb sai an yi tattalin yaki yanzu ga America tana nema a zauna lahiya don Allah Iran inda ba su yi tattalin igwa da missiles ba ana mamakin irin da suke destroy din Isra'ila abinda an kaso ana kai musu hari da an kashe shugaban nan nasu sai a ji suna wayo don Allah a gaje mu duniya da Allah ku kawo mana dauki da Allah ku taimaka mana haka an ka jira a ji sun koka wa'iddu lahum وأعدوا لهم ما استطعتم من رباط الخير من رباط الخير
وأعدوا لهم من قوة ومن رباط الخير ترهبون به عدو الله وأعدوا لهم ما استطعتم من رباط الخير ومن توعدون به عدو الله وأعدوا لهم من قوة ومن رباط الخير وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخير ترهبون به عدو الله وعدوكم الله يقول وأعدوا لهم كيتتلي قعرنا من قوة نكره من رباط الخير واتو ترك دواكي كان ينزل دواكي أكي تركي أبا ميزايس كتير ميزايس نيجيريا تامتو ko allura ba yi ku yi tattali na girke mizan da wata ƙasa ta ce hai ku ce hai shine kamar da Iran ta yi kaga an kai mata hari ita ma sai ta kai a kai suna mutuwa muna mutuwa ba mutuwa ce ba don a yi ta mutuwa su kai mu kai su kai mu kai mu adda masu hagu da an yi haka zaka ji an ware a zauna lahiya to shi na Allah ka nihi ka ku zauna kara zube to ba a samun aminci ba a samun zaman malam ka je ka nemi tarihin Iran ka ji Iran da duk duniya gaba ɗaya Iran suke goyon bayan America sun ba America priority sai da kai a Iran ba a sa hijabi sai da Iran kayan ai wanga juyin jiya hali ba a sa hijabi necktie ba a barin gemu mata siket da zanzaro akai a Iran ka koma shekara 55 baya sun kai juyin juya hali sun ka ce ba su yadda ba America ta shiga tana ɗiban man su yadda suke so wannan shugaban na da sai sun ka ba shi yadda za a fara kera makami dan an dibi in ba ana ɗiban man ka ba dan baka wani abu ba ka yi sai an ka dan gwada musu yadda aka kera makami ana gwada musu yadda aka makami mai linzami sai waɗancan sun kai bore sun kai juyin juhal suka ce jamhuriyar musulunci kaji tarihin to da raka da sun ka ce jamhuriyar musulunci ashe suna nan suna kere-kere ƙarƙashin ƙasa sai da haka America sai ta ce a hana su don suna komi ba su zuwa nema wata ƙasa duk sanadarin da za a yi bom da mizai suna da shi yadda ɗaya na su za a yi za a gwada musu ana gwada musu sai sun ka ce bismillah sai sun ka fara yanzu in ba wannan ba ni na gani da idona wani makami an ka iza mizai 3,000 yake ta lokaci guda jira Isra'ila kuma duk wani abu mai taron makami sun ka yi shi wanda ba wani abu mizais wanda ke mizais ruhaye mai nema ya hana makami ya sauka ya wace sama da ya sauka wata duk wannan abun ya ratsa su ya wuce ya kai har gidan wanga annan ni ko suna ne ban iya ba Netanyahu mata ta yi gaja shi na aka yi raɗe suka ce ya hito ya magana amma mata ta yi tana gano asibiti wannan sun haɗi dole to don Allah da lokacin da an ka kai ma Iran hari ba ta iya mai da martani ba tsakani da Allah da yanzu ba son zuna waye su Allah a zauna laya kaya ce a zauna laya sai a ce kahin mu shiga majalisar sulhu bari mu kare musu banna ai ba su da komi haka za a cewa sai a ce mistake na gobe sai a kai a ce wani sauran bom na da bai iya wacewa ba a sama ya wace ai ta ba ku suka ta malle amma yanzu a su kai mamaki akai wai ashe suna da makami haka dole na ƙasa ta zama mice amanar Najeriya babu da secret Najeriya babu sirri duk yanzu Najeriya fanko ce wallahi fanko ake kallonta a duniya ƙananan ƙasashe da na taso da ana tsoron Najeriya ta hanyar soja na ƙasa da na sama suna da zarumai ana tsoron su amma da aka kawo Boko Haram sai an ka ɓata Najeriya ƙasar mu ce dole mu yi bakin ciki ya kamata ina magana ga ina kuka wala an tona ma Najeriya asiri an ci amanar ƙasar mu wala shugabannin ba su yi mana adalci ba wata ƙasa da bata kai Najeriya ba sai ta rinka gaya ma Najeriya magana tana zagin Najeriya ina sojojinku ina kaza to ina suke da babu duk mata nawa
an zama mata wallahi. Dole na a dawo a gyara ƙasa, a dawo a gyara ƙasa, a gyara tsaro, a gyara secret na ƙasa. Muna waɗin wanga a ƙarshen tafsiri bisa ga baƙin ciki. Na rantsar Allah ban ƙi a ce Najeriya muna da mizan fiye da na Iran ba so 30 ko so 100. Mu ma in wata ƙasa ta ce mu ce muna nan Kiristan mu da Musulman mu. Ba mai hada mu hada da kace test Kirista ya rika mu ya rika. Shi ta yace in the name of Jesus ni in ce bismillah daran mu saki. Mu yaƙi duk wanda ya nemi ya raba kawunan mu. Haka ya kamata. Shina nan ba a samun aminci da zaman lafiya sai mai sa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ya ku wa'anda kun kai imani khuzu hidrakum ku yi tattalin damara na yaƙi. Wai tun shekara 1447 Allah ya magana da yace duk inda musulmi yake mai imani kullun ya zama cikin shirin yaƙi. Look this statement, look this verses, kadiba wa'anga ayoyi. Shekara 1447 Allah ya ce ya ku wanda kuka yi imani ku yi tattali ku ja mara kullum ku zama cikin shirin yaƙi don makiya ba za su bar ku ba. Musulunci ba a bari ne haka ɗai, kullum bin diddigi ne ake a rosa shi. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ya ku wanda kuka yi imani khuzu hijrakum ay min aduwwikum ay itarazu min wataiqazu lahu ku halka kar ku yi bacci. Me ake ni ku yi tattali ku halka kar ku yi bacci, ku yi tanadi. Fanfiru subatin in kun yi ta wajen yaƙi ku dage ku tsaya kar ku gudu, no going back, ba gudu ba ja da baya. A wanfiru jami'a ko ku yi ta gaba ɗaya. Na ga wani yaro daga Katsina ta yi zahi yana zage-zage ya ce ya rantsar Allah da su da matansu ba su sake wa wani mai bindiga gudu. Za su tsaya su kare garinsu, in duk sa su mutu wallahi za su tunkari masu bindiga. Duk wanda ya to wallahi sai dai a kashe su, ba su sake barin garinsu. Kai ana haka ana cewa an kori mutane, iyaka ku yi ta halbi ana mutuwa har wani ya kai ya riƙa bindigar. A ce kawai an kasa samun zaman lafiya kuma arewacin Najeriya kadai. Sai malamin ya koma baya na talaka yace bai zabi don ina su jami'an tsaro ba a ce talaka yace ya dibi mai bin kuma baya talaka yace ya zabi. Ai ta kai ne in babu jami'an tsaro za a tsare kuma tare su tashi su kare kansu. Ai haka irin ta yi ai farko. Haka irin ta yi bayanin da mun ka gama kenan, haka irin ta yi ta yi juyin jiwa hali ta kwaci kanta. Haka ta yi yanzu ba ga suke kera da kansu ba. Saboda haka Allah ta'ala ce a wanfiru jami'a ko ku ɗunguma ku ta yi gaba ɗai a mutu dut, in ji wani mujahid farfaru ya ce a mutu dut. Allahu akbar. Wa inna minkum haƙiƙa daga cikinku in ji Allah da mallayi bita anna akwai masu jinkiri an alƙitali an ce a hita yaƙi sai su yi sanyi su ƙi hita. Ka Abdullahi bin Ubay munafiki, kama Abdullahi dan Ubay al-munafiqu wa ashabihi da mutane ne waja'alahu minhum min haisu zahir an sanya shi ta wannan ta zahiri dan bayani a gane irin misalin su. Wa in asabatkum musibatun idan kun ka je wajen yaƙi an ka ci ku da yaƙi irin su Abdullahi dan Ubay kala sai su ce kar an amallahu Allah ya mana ni'ima, tunda shi bai je ba Allah ya mana ni'ima. Ala an amallahu alai Allah ya min ni'ima izlam akum ma'ahu da ban zama tare da su ba shahidan da ni ma an kashe ni. Kaji munafiki in bai je yaƙi tare da musulmi ba in an ci nasara ga musulmi sai ya ce kai wa alaki da muna ta mu ma da an kashe mu, in ji Allah.
wala in asabakum fadlun in kuma ku kun kai nasara min Allah daga wajen Allah ka fatahin wa ganima kun ka ci gari da yaki kun ka samu ganima la yaqulanna sai ka ji munafiki ya ce nadiman yana nadama ka Allah takun bainakum wa bainahu mawadda kai ka ce dama kamar ba cikin ku yake ba sai ka ji yana cewa ya laitani kai cona kuntu ma'ahum da ina tare da su fa afuza fawzan azima ni ma da na samu rabo mai girma ka ji munafiki sai ce shi ma da yana wajen yakin da shi za a raba kason ganimar ga amma yanzu ba da shi ba tunda bai je ba sai Allah ya ce kai فليقاتل في سبيل الله فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما الله تعالى فليقاتل في سبيل الله كياكي سبب دوكك الدين الله الذين يشرون حياة الدنيا وإننا سنك دابرة يو الدنيا yanzu in ka tambayi Trump don me yake yakar Iran saboda mai suna hayatu duniya saboda mai da arziki shi ba wai don Allah suka yi ba su babu ruwansu Kirista ake ko musulmi kake kowa zai mutu ya mutu inda su za su samu mai da gwal Amerika ba babu ruwansu wala da kahircinka ko musuluncinka in ji Allah wa man yuqatil fi sabilillah duk wanda ya yaki saboda daukar karma Allah aw ya galib ko an karin jaye shi an ka kashe shi fa sawfa nu'tihi ajran azima Allah ce da sannu za mu bashi lada mai girma wa ma lakum la tuqatiluna وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا الله يتوى ما لكم ويبك هناكم لا تقاتلون في سبيل الله zargina da ba za ku yi jihadi saboda ɗaukar kalmar Allah ba wal mustara'afina bayan akwai masu rauni minan rijali cikin mazaje akwai mutane tsofaffi tare da ku suna ta wahala duk matsalolin gada aka yi an ka shiga yunwa da mai tsofaffi da mata da yara sun tagayyara sai ai ta mutuwa wani sa'i da mata wulidana da ƙananan yara allazina habasahumul kuffar wanda kahirai sun tsare su anil hijrati sun hana su hijira wa azuhum ko suna cutar da su qala ibnu abbas radiyallahu anhu wa abdullah da abbas Allah kara masa yadda yace kuntu ana wa ummi minhu lokacin da an kai hijira ina dan yaro yace na kasance da mahaihiyata yace ni da mahaihiyata na kasance muna haka Allahu akbar Allah albarkace mu dama na ce za a yi addu'a wutiri ga malam Nasir ya iso za mu yi addu'o'i na ruhe tafsir malam zai mana zama abun nan sai a samu matsaya ko ai da yake mun fara latti ne shi yasa sun ka kyale ba su yi magana ba matsaya muke son mu kai nan na wa'in ga ayoyin da yaki aya guda 3 na sai mu samu matsaya Allah ta'ala ya ce masu rauni daga cikin mata da maza da 'yan yara Abdullahi dan Abbas ya ce ina cikini da innata lokacin ina karamin yaro ba mu iya hijira ba allazina yaquluna masu cewa dinnan da'ina suna addu'a rabbana akhrijna Allah ka hishan in ana yaki da bala'i ko musiba ta sauka ga gari irin yan gudun hijira zaka samu mata da yara waɗanda ba su iya gudu da tsohi suna Allah ka hishan Allah ka hishan ربنا أخرجنا من هذه القرية أنا الله كيشي متكين وانغا غرينا مكة الظالم أهلها وانما أبو تاغرين سكا زما الظالمي بالفكر قطناني وجعل لنا كسنيا غريم من لدنك دغغريكا وليا والمجبنتي أمورنا أيغا الأمر مو wanda zai hishe mu waja'al lana min ladunka nasira Allah ka sanya mana nasara ta hita wanga gari daga gare ka
saboda haka istajaba Allah du'a'ahum, Allah ya karbi addu'a su fa yassara ba'duhum khuruja, fa yassara ba'duhum khuruja, Allah ya sauƙaƙe mu wa'an sun su hita, wa baqiya ba'duhum wa'an su sun ka ci gaba da zama cikin hankuri ila fatah makka har zuwa lokacin da an ka ci makka da yaki. وولى رسول الله صلى الله عليه وسلم إتابا بن أسيد فأنصف مظلومهم الله يسنيا samun mijibincin itabat ɗan usaidi shi ma cikin wa'anda an ka zalunta man zalamahu sun maraqaba almu'minuna fil qital, sai Allah ya ƙara ƙarfafa mu'minai a cikin yaƙi yace الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. نعم الله تعالى الذين آمنوا وإن سكي إيماني يقاتلون في سبيل الله suna yaƙi saboda ɗaukar kalmar Allah, walladina kafaru wanda suka kafirce kuma yuqatiluna fi sabili taghut suna yaƙi ne saboda shaitan, faqatilu awliya ash-shaitan, ya ku masu imani ku yaƙi mabiya shaitan, masu taimaka ma addinin shaitan ku yaƙe su. Inna kaida shaitani, haƙiƙa makircin shaitan ga muminai kana da ifa, ya zama mai rauni ne, wahiyan la yuqawam, wato kaidin shaitan baya dawama, kaidullahi bil kafirina baya dawama ga makircin da suke ma Allah wanda kahirai kai, kana da ifas shi yasa kaidin su ya zama mai rauni. Na ya kamata mu tsaya insha Allah ta'ala, idan mun zo muna da rai da lafiya bayan Ramadana za mu dora anan. Dama mu ɗan Ramadana ya wuce, juma'a muna tafsiri, saboda haka mun ba da ajiyar wannan wuri bayan sallah, in an sallace an ji daɗi an sha ruwa an huta, da sati ɗaya za mu dawo karatu insha Allah. Saboda haka za mu tashi aya ta 77 lokacin da duk Iran kalugudan wuta ga Isra'ila, muna kai ga ayon ko muna ƙara bayani ko muna ƙara jin daɗi, muna ƙara samun nasara a kan Isra'ila da Amerika. Allah ka ɗaukaka musulunci bisa ga musulmi, musulunci bisa ga kahirci. Allah ka ɗaukaka musulunci bisa ga kafirci, ya gargaza kafirci, ya maida shi ƙasan musulunci. Na'am. Har wa yau kamar yadda bayani ya gabata, na ɗan hita wajen buga takarda wannan wanda insha Allah ta'ala kamar ga media da ake gani, wannan invitation na baro, ban tsammanin ma yaron bai iso da shi ba yanzu, wanda za mu aika ga sauran masallatai insha Allah ta'ala, wanda za mu yi sallar idi. Gyaran da ke wannan shi ne an baro shi a samai shekara da kuma su gyare-gyare da number waya na chairman da sauran kwamiti da ake sawa ƙasa, shi ɗaya ne babu a jikin wannan. Za mu yi sallar idi insha Allah ta'ala karo na farko a wannan farfajiyar wannan masallaci a gabas wajen gidan sarauta nan wajen shatale-tale ɗin nan. Ranar an kai declare ranar idi, to za mu yi sallar idi, shi yasa ba sa date ba. Dorar da a ranar idi to za mu yi sallar idi na farko a wannan wuri insha Allah ta'ala. Allah mana muwafaka, wannan shine sanarwar mu. Sai mu yi salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Malam zai muna addu'a, za mu yi addu'a wutiri, malam zai yi, malam Nasir zai yi, zai sake dawa gare ni ma mu ƙara rufewa da addu'a wutiri, za mu yi shafa'i da wutiri. A wannan addu'a ta ɗazu ta sahi daban, ta yi awa, ai wannan ai share ga wurinka ne. Na'am. Masha Allah. In nace irin wannan addu'a ta sahi, ai dai yan media ba su zuwa ne. In nace yi wannan addu'a ta sahi, yi wannan addu'a ta sahi za mu sha ruwa na. Dan sakaita ai. To insha Allah. Masha Allah, Allah ya saka da alheri. Wato wanga abu ya zama wa'azi gare mu.
kala muna cewa saura kwana kaza mu dau azumi, saura kwana kaza yau mun yi kwana kaza, yau kwanan mu 26. To fa ba wai ba murna muke ba, kwanakin mu na aka targewa. Mu sani kwanakin mu na aka targewa, wata rana sai labari. Allahu akbar. Zaman gada mun kai na yadan tarihi a gare mu. Wata rana sai labari za ce ga su malan nan kamar irin tuwo da wanga ɗahiru bautin ga me ka ce mai wanga Farfesa Halilu Benji da Baba Gusau. Haka na su da wani bi an ka sawo tafsirin sai zan kan tarihi na ta wata rana nan da mana nan sace ga dottijin nan ga malan nan ga alarama nan ga su midiya nan ga su mun wuce. Allahu akbar, wata rana mun wuce kullu ma alaiha fani. Mu sani wata rana sai labari. Allah bangi gaharta mu na gaharta ma iyayen mu. Mallan Allah ya saka ma da alheri. Allah bangi ƙara buɗa ma basira, ya baka lafiya ga jikinka da kai da Allah ramanka, ya baka lafiya, ya baka dama lafiya gama lafiya. Midiyan mu Allah bangi shi muku albarka, Allah ya ƙara buɗa muku, Allah shi ma arzikin ku lirwanta. Allah bangi gaharta ma iyayen ku da iyayen mu irin su chief irin ga sunan su babanninmu ga sunan da onga gatawa ga sunan suna ba da goyon baya game da abubuwan ga duk Allah bai gaharta musu, ya gaharta ma iyayensu. Shugabanninmu yau sai mu dauko daga sarkin musulmi, Allah bangi ba shi lafiya da zama lafiya da gama lafiya, gafarta ma iyaye ne. Sai mu dawo ga gwamna, Allah bangi ba shi lafiya, ci mai jagora, ya gafarta ma iyaye ne. Sai mu dawo da sanata Alu, Allah bangi ba shi lafiya da zama lafiya gama lafiya, Allah ya gafarta ma iyaye ne. Sai da irin wanga kwamishinan addini, Allah ubangi shi mai jagora, Allah bai gafarta ma iyaye ne. Sai sadaukin Sokoto wanda babanmu na wanda gaba da wannan kokari namu, Allah ubangi ya gafarta mai, ya ba shi laha gafarta ma iyaye ne. Musulmi mu gaba ɗaya Allah ya gafarta musu, duk wanda sun ka ba da goyon baya ga wanga lamari na tafsirin malam da wanga shiya, Allah ubangi kowa Allah shi gare ba mu arziki wanga abu wanga da babanmu da ya rasu shekarun jiya, Allah ubangi gafarta mata da ta shirku na shekarun jiya, Allah shi gafarta mata. Allah ubangiji gafarta mu da gaba ɗaya mu, Allah kai muna sakamako na alheri, Allah kai muna rahama, Allah kai muna rahama ya Allah. Allah bai gafarta mu, Allah ya amshi azuman mu, Allah shi amshi ibadodin mu da mun kai nan gaba ɗaya, Allah shi muna sakamako na alheri. Iyaye mu Allah bangi ya gafarta musu, iyaye mu Allah gafarta musu, Allah shi musu rahama. Masu bi dan mu ƴan kasuwan mu Allah ubangiji ba su riba mai yawa mai albarka. Ma'aikatan mu Allah ubangiji ya ba su a dukiyarsu mai albarka. Kasan mu Allah ka ba mu zama lafiya a cikinta. To mu Allah ubangi ya ƙara kumnata shi. Ɗazu na je na kamfe ƙasashen duniya, wato a taimaka ka idan ta halaka wurin man nan. A to a taimaka a yaƙirin Allah ubangiji ya halaka shi, wanda an ci ana raɗe kamar wanga ni sunan mutumin wanda mallama ya ce ya mance da shi, an ce wai ya mutu. To Allah sa magana ta tabbata, Allah sa ya mutu din. Allah ubangiji ya ba musulunci ga to mutane ba su amana wata ƙasa ba, haka dai don arzikin su a ta a ci amana mu ma haka so aka so a ci amana mu. Allah ubangiji ya isa muna, ba mu takalo kowa ba, wanda ya takale mu Allah kai muna magani, ba mu iya ba mu da ƙarfi Allah ba mu da wata iya, Allah ka iya muna, Allah ka iya muna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah nasir bismillah. A da ba sai ka tashi ba baba. Ko can yana zauna ai kai zaman ka, duk muna nan duk ana doka zaman ka bismillah. Ka ajiya ta. Bismillah. Aikin media na wannan su jujjuya abubuwa. اللهم صل وسلم وزد واكرم وانعم على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم كشف عنا البلاء والوباء والزنا والريبه. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. اللهم اكرمنا ولا تهنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم اكرمنا ولا تهنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها وأنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. Allah muna roƙonka da sunayenka da siffofinka da kace mu roƙe ka da su. Allah muna roƙonka ɗaiɗaikunmu da gaba ɗayanmu Allah ka san mu, ka san abin da muke nema
ko muke bukata ko muke so ko muke nema a wurinka, ya Allah kai mana shi. Ya Allah waɗannan kwanakin ko wannan watan mai albarka, ya Allah ka sa ya zama kafara, ya zama gafara, ya zama jinƙai, ya zama yanta daga wuta da gare mu. Ya Allah ka gafarta mana a cikinsa. Allah waɗannan kwanakin da muke ciki masu albarka da annabinka wata rana ya zo ya sanar da sahabbai ne lailatul qadr ya cin musu suna exchanging na wanga ya ce na zo in sanar da ku ne lailatul qadr. To yanzu kuma na cimma kuna wasu abubuwa an mantar da ni, don haka ku neme ta faltamisuha bi awashiril awakhir, ku neme ta tara na ƙarshe. To ya Allah ka sadar da mu da wannan daren, ya Allah ka yi mana rahama, ya Allah ka yi mana jinƙai, ya Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu mahaifin mu, ya Allah ka gafarta mu surukan mu, ya Allah ka gafarta mu ƴan uwan mu, ya Allah ka gafarta mu maƙautan mu, ya Allah ka gafarta mu abokan mu, ya Allah malaman mu waɗanda sun ka sanar da mu wannan da yanzu muke sanar da wasu, waɗanda suke matattu sun ka riga mu, ya Allah ka gafarta musu. Ya Allah ka sanya wannan abin da muke sanar da wasu daga cikin bayanka, Allah ka sanya shi a cikin hasanatin. Ya Allah ka ji kansu, ya Allah ka gafarta musu. Allah waɗanda suke raye suna nan suna faɗa mana, suna gwada mana, suna haskaka mana, ya Allah ka ƙara samu rayuwarsu albarka. Ya Allah ka sa kalmar shahada ta zama ita ce kalma ta ƙarshe a halussansu a zukatansu, ya rabbal alamin. Wato Allah shi na cewa wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun, inna ma yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Wato Allah ya ce kada azzalumai su ɗauki cewa homorar kana ga abin da suke aikatawa. A'a, mun jinkirta musu ne zuwa wata rana da ido za su yi ƙuruƙuru kafin a kai ga alƙiyama. Yau ga kafurai na duniya Allah ya tasa musu da hankali, ya Allah ka ƙara tasa musu da hankali. Ya Allah Benjamin ya tilla ya ku abin da ya jarabci musulmi na duniya da na Falastinu a azabar da ya musu, ya jarabce su da abubuwa na bala'i. Ya Allah ka sabkar da mahi tsanani da bakin ciki da rashin daɗi ga Benjamin ya tilla da Trump. Ya Allah daga cikin su waɗanda an raye waɗanda suke da sauran arziki na shari'a na addinin kar musuluncin ka, ya Allah ka shiryar da su. Ya Allah waɗanda ba su da rabo, ya Allah ka yi mana maganin su. Ya Allah ka ƙara musu bakin cikin nan da kai yi alƙawari sai dai su mutu da shi, Allah ka ƙara musu shi. Allah ka jarabci Benjamin Netanyahu da bakin ciki na duniya da na lahira. Ya Allah kahin rayuwa ta Allah ka ƙara gwada mai abin da bai so na addinin nan da masu addini. Ya Allah ka ƙara jarabta ce da bala'i na cike da na waje. Ya Allah ka ƙara jarabta ce da cike da na waje. Ya Allah da munafukai na cikin gida waɗanda ke ƙulla muna hucci su zo su ce an yi kaza an yi kaza. Allah bayan ka na ka san su mu ba mu san su ba, Allah ka isa mu gare su. Allah ka tsare mu daga sharrin su, kuma Allah ka isa mu da makircin su. Wannan malami ba mu san lokacin da ya je ne wannan karatun ba, ya zo ya ba da dama ce da lokaci ne yana karantar da al'umma, yayi da sahi, yayi da rana, yayi da daddare, ya ba da sallah yayi. Ya Allah ka san abin da yake nema a wurinka, ya Allah ka bashi shi, ka babu. Ya Allah abin da yake tsoro a wurinka, ya Allah ka tsare shi, ka tsare mu. Ya Allah ka samu zuri'a ta albarka. Ya Allah ka sa daga cikin zuri'a ta a samu waɗanda za su yi tafsiri hiye da nashi, a samu waɗanda za su yi fassara hiye da tashi, a samu waɗanda za su ƙara fahimtar da al'umma wannan addini hiye da nashi. Ya Allah ka sa mana albarka. Allah wannan bawan naka da addalilin an da wannan makaranta da al'umma makwabta da shiyoyi suke amfana da ta, ya Allah ka sa mu rayuwa ta albarka. Ya Allah ka sa ta zama gafara da jin kai a rayuwarsa da zuri'arsa. Ya Allah ka yi mana ƙarshen ƙwarai. Ya Allah ka taimake mu. Jagororin mu na addini Allah ka ƙara musu albarka. An yi ma sanata magatakardawa mako, Allah ka ƙara musu albarka da lafiya da ƙarshen ƙwarai. Ahmad Aliyu, Dr. Ahmad Aliyu, Allah ka ƙara mishi rahama da lahiya, Allah ka shirya da shi abin da yake alheri gare mu da addinin mu. Da mai alfarma sarkin musulmi, Allah ka bashi lafiya da jikinsa. Ya Allah ka dawo mana da shi lafiya. Ya Allah ka dawo mana da shi lafiya. Ya Allah ka ƙara mishi lafiya. Allah ka ba mu ikon yin da'a gare su. Allah ka ba mu ikon yin da'a gare su. Allah ka shiryar da mu da zuri'a mu da ƴan uwanmu da iyalin mu. Ya Allah ka sa mana albarka. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. Ya Allah ka ji abin da malamanmu suka roƙa a wannan wuri na addu'o'i. Allah ka san buƙatocinmu na alkhairi gaba ɗaya. Allah karɓi waɗannan addu'o'i da aka yi. Ya Allah mu'assas na gina wannan masallaci Alhaji Yahaya Ibrahim DPR da ya gina muna wannan masallacin Juma'a.
da kuma islamiyya da ajujuwa wajen guda 5. Ya Allah ka san bukatocinsa na alkhairi, Allah ka biya masa. Allah abin da yake nema da ɗaukakar da yake nema a wajen aikinsa Allah ka bashi. Allah ka ruha masa asiri duniya da lahira. Yadda malam ya addu'a Allah albarkaci zuriyarsa da 'ya'yansa da dukiyarsa. Allah ka gafarta wa iyayensa maza da mata, gafarta wa iyayen maza da mata. Allah ya samu cika da imani. Ya Allah muna roƙonka alkhairi dukkaninsa wanda mun ka sani da wanda bamu sani ba. Muna roƙonka tsarin sharri dukkaninsa da wanda mun ka sani da wanda bamu sani ba. A cika da Fatihatul Kitab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.